Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, ƙorafi, ɓata lokaci, kuma ya ƙunshi labari ne akan wasu mutane da suka taru zuwa wurin wani mai hikima domin kai kukansu. Dattijo mai hikima, mun zo ne mu kawo maka kuka akan gonakinmu suna fuskantar barazana gagaruma. To, menene haka yake faruwa? Wallahi wasu ƙwari ne suka addabi shukokinmu suna kashe mana su. To, ai ina ga magani ya kamata ku nema domin kashe waɗannan ƙwari. Dattijo mai hikima, ai ba mu san wani magani bane zai kashe ƙwarin ba tare da ya cutar da shukokinmu ba. Me zai hana ku nemi magungunan daban-daban kamar 4 sai ku jarraba kowane a ƙaramin yanki na gonar ku gani ya kashe ƙwarin kuma bai illata shuka ba? Wanda kuka ga ya ba ku sakamako mai kyau sai ku rike shi ku dinga amfani da shi. Shikenan waɗannan mutane suka yi wa dattijo mai hikima godiya suka tafi. Bayan kwana 2, hallau sai ga su sun sake komo masa da dai wannan ƙorafi. Dattijo mai hikima, duk mun jarraba waɗannan magunguna amma fa har yanzu babu sakamako mai kyau. To sai ku sake neman wasu 4 ku jarraba su ma da su. Suka sake godiya suka tashi suka tafi. Bayan kwana 3 sai suka sake komowa dai hallau da ƙorafin cewa waɗannan magunguna su ma ba su yi aiki ba. Shi kuma ya sake maimaita musu maganar da ya faɗa musu a wancan zuwa. Bayan wasu kwanaki suka dai sake zuwa masa da wannan ƙorafi nasu, sai ya ce zai ba su wani labari mai ban dariya. Suka nutsu suna sauraro. Wato wasu ne suka kamo zomo a cikin daji, suka yanka aka gasa zomo ya gasu, sai suka zaɓi mai adalcin cikinsu akan zai musu rabo. Dama wajen ba haske sosai kasancewar dare ne, shi kuwa ya duƙufa da rabo. Bayan ya kammala sai ya ce kowa ya ja na gabansa. Nan kuwa sai ɗaya daga cikinsu ya ce a haska a gane mai rabo. Sai kuwa ya yi wop ya ce kai ku tsaya na ƙara muku. Suka fashe da dariyar wannan labari da ya basu. Sai wannan dattijo ya sake maimaita musu wannan labari. Sai ya zama sun sake fashewa da dariya amma bai kai na farko ba. Hallau ya sake musu